yadda za a rama sallah idan al'ada ta tsaya wa iyaye mata. Na farko idan bari na yi bayanin duka, ina fatan amsanki zai fito zai fi mun sauki. Idan al'ada ta tsaya wa mace misalin karfe 12 na rana dab da lokacin azahar, a nan za ta yi tsarki sai ta sallaci azahar kadai. Idan al'ada ya tsaya mata bayan azahar kamar karfe 2 na rana, a nan azahar na kanta la'asar na kanta, sai ta yi azahar ta jira la'asar ta yi ta. Idan al'ada ya tsaya mata kamar misalin karfe 4 ko 5 ko 6 na yamma, lokacin la'asar amma magariba ta kusa bata iso ba, a nan za ta sallaci azahar za ta yi la'asar. Ibn Uthaymin rahimahullah ya kara da cewa idan abun da ya saura gabanin shiga magariba kwatankwacin raka'a ɗaya ya saura, sai ta fara yin la'asar da lokacinta ne don kada ta kubuce, sai ta ɗora azahar baya. Idan kuma lokacin da ya kai a sallaci raka'a 5, yace sai ta yi azahar raka'a 4, sai ta ɗora la'asar, ko da raka'a ɗaya ta samu a cikin la'asar a muktarin lokaci ya wadatar da ita. Idan kuma ya ɗauke mata bayan magariba kamar karfe 7 na yamma, a nan babu azahar da la'asar a kanta, amma akwai magariba a kanta, sai ta yi magariba. Idan ya ɗauke lokacin isha kamar 8 ko 9 ko 10 na dare, za ta yi isha kuma za ta yi magariba. Idan ya kai karfe 1 na dare 2 na dare, har a yanzu akwai magariba a kanta, akwai isha a kanta. Saboda me? Saboda suna iya tarayya lokaci ɗaya. Sannan idan ya ɗauke dab da asuba ba ta yi shigo ba, amma kuma dare ya yi, a wannan lokacin a babin darura ana iya sallatan isha don asuba ba ta yi ba, to anan za ta yi magariba kuma za ta yi isha, sai kuma ta jira asuba sai da sallace ta. Idan ya ɗauke alfijir ya keto lokacin asuba ta yi, to anan ba magariba babu isha, amma za ta sallaci ita sallan alfijir na asuba a kanta. Mafhum? Tayyib. Wannan ka'ida shine yadda malamai suka yi maganganu a kai, shine fatawa ta Ibn Qudama rahimahullah, kuma nassin fatawa ita ce fatawar Abdurrahman bin Auf, ita ce fatawar Abdullahi bin Abbas radiyallahu an. Har masu inkari suke wa Ibn Abbas inkari idan yana fatawa akan lokacin sallah, cewa to ai da kake ta wannan hukuncin lokacin sallah ma ai bai zo a Qur'ani ba, sai ce lokacin salloli guda 5 duka sun zo a Qur'ani. Yace sun zo, aka ce me dalilin lokacin salloli sun zo duka a Qur'ani? Yace maganar da Allah ta'ala yace fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Wannan zai zama cikin suratul rum aya ta 17 da 18. Yace wannan lokutan na sallah ne Allah ya kira. Abinda muke ƙara fahimta shine azhar da la'asar a babin darura suna tarayyar lokacin sallah ɗaya ne. Shi yasa a lokacin tafiya ake hada azhar da la'asar, ko lokacin ruwa ko lokacin jam'u lil haja. Sannan magariba da isha na iya tarayya lokaci da shi yasa ana kasaro ake hadawa a halin tafiya ko a halin ruwa ko kuma abin da ya kama da wannan. Mafhum?